Ko kun san hukumar EFCC ta bayyana cewa ta kama kadarorin da bata taɓa kamawa ba tun a lokacin da aka kafa ta a shekarar 2003? Hukumar EFCC dai ta bayyana haka. Sai dai wata babban kotun tarayya da ke Abuja ta yanke hukuncin ƙwace waɗannan kadarori zuwa miƙawa gwamnatin tarayya. Alƙalin kotun mai suna Jide shi ne ya yanke wannan hukunci, inda ya mallaka wa gwamnatin tarayya wannan kadarori. Su dai waɗannan rukunin gidaje an kama su ne a babban birnin tarayya Abuja, wanda suka kai har 753. Sai dai kuma fa a takardar da aka shigar na ƙara sun bayyana cewa ƙarara waɗannan kadarori na gidaje masu hawa ɗaɗɗai mallaki ne na tsohon gwamnan babban bankin Najeriya, wato Godwin Emefiele. Shin yaya kuke ganin irin waɗannan gidaje? Me ya kamata gwamnati ta yi da su tunda an mallaka mata? Amma kafin nan ga wani labari. Rundunar sojan Najeriya sun bayyana irin nasarorin da suka cimma a shekarar 2024, ma'ana tun daga watan Janairu zuwa watan Disamban nan da muke ciki, inda suka bayyana sun kashe 'yan bindiga guda 834. Sannan kuma sun bayyana watan da suka fi yin nasara wajen halaka 'yan bindiga a Najeriya, musamman ma a rahoton da kakakin rundunar sojan Najeriya ya fitar, wato Major Janar Edwin Buba, inda ya bayyana cewa a watan Mayu ne aka fi yin nasara, inda aka halaka 'yan bindiga guda 992. Sannan kuma fa sun bayyana irin makaman da aka fi kamawa, ma'ana AK-47 ita ce makamin da suka fi kamawa tun daga watan Janairu zuwa Disamban nan da muke ci, inda suka bayyana sun kama AK-47 guda 453.